A matsayinka na ɗan kasuwa, ya kamata a ce ka san bambanci da ke tsakanin TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp da sauransu. Abin da ya sa na ce ya kamata ka sani, saboda me? Ka san menene wani social media ne ya fi dacewa da kasuwancinka. Ka san wani social media ne ya fi dacewa da kaji a matakin kasuwancin da kai kake yi. Akwai social media da akan je ne saboda a sanu. Akwai social media da akan je ne saboda a siyar da kaya. Akwai social media da akan je ne saboda a yarda ma duniya cewa wannan kayan naka da kake sayarwa yana da aminci. Akwai social media da kuma idan an je ana zuwa ne kawai don a yi cinikayya ko kuma a yi hulɗa ta kasuwanci ko kuma a yi mu'amala tsakaninka da customers. Na farko shine akwai WhatsApp, shine wanda idan kana so alaƙa ta musamman tsakaninka da customers. Idan kuma kana buƙatar publicity ne a san ka, za ka iya zuwa irin su TikTok. Da dai ragowar other platforms, kowanne da manufansa. Idan baka sani ba, kawai ka je ka nemi ilimi. A ina za ka nemi ilimin nan? Akwai irin su YouTube, za ka iya zuwa ka yi searching duk abin da kake so da kuma kalli bidiyo wani ya yi bayani akan shi ko kuma wani ya koyar. Wannan shine a taƙaice. Ka sani cewa aiki shine mafita ba yawan surutu ba. Na gode.